Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ubangiji Allah ya ba mu ikon zuwa lahira domin mu dan tattauna da marigayi Rabi'u Rikadawa a can mu ji labarin yadda aka yi ya mutu yau ko mu ce dazu dai da ake ta yawo da shi. Ma Rabi'u Rikadawa, jama'a assalamu alaikum. an ce ka mutu. Wato yau da cikin wani ikon Allah lahira ba a yi zafi sosai ba. Sai dai yau mutum ma aiki da yawa. A lahira na yanzu a yi ruwa zai na yi sun kai wajen guda biyu. A cikin fim din A cikin fim din da na je lahira ba. A cikin fim da lahira. Mu mun ga cewa wai ya mutu, kuma a cikin fim ne ya mutu. To da haka da Allah waɗanda suke irin wannan abubuwa suke kashe jarumai ko kuma sauran mutane da gwamnati da 'yan siyasa. Babu bane mai kyau tsakani da Allah. Amma dai kayan da na je lahira nan da su. Wannan ko jini ko dugon jini kuma da su na mutum wallahi. Da wa'annan kaya na mutum ko dugon jini ba ba. Kwarai